kallon sashen talabijin na radio lyp a daidai wannan lokaci. Muna marhaban da kasancewa tare cikin wannan shiri na musamman domin raya tarihi da al'ada da kuma kimtsa wannan tarihi da al'ada domin amfanar al'umma ta yanzu da ma ta gaba. Wannan yana daga cikin ba da kula da muhimmanci da babbar masarautar Bauchi, masarauta wadda take mai tarihi a daular Usmaniyya da kuma matsayi na musamman, wanda shi ya sama take da ofis na musamman da take da babban mai kula da harkokin tarihi da kimtsa kayayyakin tarihi na wannan masarauta, wanda kuma alhamdulillah cikin wannan shiri na musamman a yau muke tare da shi mai girma wakilin tarihin Bauchi na farko a masarautar Bauchi. Muna muka barka da zuwa wannan shiri na musamman. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Tattaunawa ce ta musamman domin amfanin masu sauraro, domin ganin wannan lokaci da muke a yanzu lokaci ne da ke munasaba na sallar idi da bahaushe kan ce karamar sallah, wanda wannan sallar takan zo da bukukuwa da raya al'adu da kuma abubuwa da suke sarkafe da tarihi na addini da kuma masarauta, wanda muka dacewa mu tattauna da kai domin mu raya wannan tarihi. Da farko wakilin tarihi za mu so ka kyasta mana ina aka samu wannan alaka tsakanin biki ko hidima ta hawan sallah da kuma wannan lokaci na sallah karama a tarihin waɗannan masarautu, ina aka samu wannan tarihi. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato shi wannan al'ada da aka samu al'ada ce wanda take ta musulunci, saboda akwai hadisai da suke bayanin cewa a ranar sallah annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ɗauki matansa na Aisha ma ya rataya ta aka faɗansa tana kallon mutane suna wasanni da sallah haka da sauransu. To sannan kuma shi shugaba dama idan aka ce ya fita a tsari na Daular Usmaniyya kenan, yakan fita ne yana gaisawa da al'ummansa, yana gaisawa da jama'ansa, musamman a irin ranaku irin ta sallah din nan. To a nan Bauchi lokacin Malam Yakubu, lokacin da aka Bauchi ya zauna a guni na shekara biyu, ya zauna Malam Yakubu Bauchi na farko ya zauna a guni na shekara biyu, ya zauna a Inkil na shekara 6, kusan shekara 8 kenan kafin a dawo nan Bauchi. To duka bincike dai bai gwada ga wajen da ake sallan idi a lokacin da ke zaune a wancan wuraren ba, ko kuma ga yanda ake lokacin da ke wancan wuraren ba. A bisa bayanai da suka gabata ko kuma hujjoji da suka gabata ya gwada cewa rekodin da muke da shi wato akan magana hawan sallah da sauransu ya mun fara ne daga nan lokacin da aka da nan Bauchi, wato 1812 kenan. To a zahiri shine bisa al'ada da ta samu asali kamar tun daga Kanawa, sun ce zamanin sarki Muhammadu Rumfa yakan hau sallah da jama'ansa ya je idi akan dawakai da raƙuma da sauransu. To talakawa suka fito suna kallonsa a lokacin kuma yake gaggaisawa da jama'a ta kota ina da sauransu. To wannan al'adan da Daular Usmaniyya ta zo ta kafu sai ba ta rushe wannan al'adan ba, ya zama to duka sarakuna su ma da yake a wancan lokacin dawakan da raƙuman da jakuna da alfadarai su ne abubuwan tafiye-tafiye a kai. To saboda haka sarki zai fito ne da tawagarsa, wanda mu a nan Bauchi muke cewa giwar sarki. Wato aka ce giwar sarki wato akwai komai da komai a ciki. Zai fito ya tafi masallacin idi, wato ranar sallan idi kenan. Zai fito ta kofar baya, akwai wani kofa da ake kira kofan toka, a dai fita sauran uwar gida, ya fita ta kofan toka, ya fita ta kofan sauran toka, ya fita sauran barnawi, ya fita sauran baba dogo, ya fita sauran bai, ya tafi masallaci. Duk wannan sura ne a cikin gidansa. To idan tafi idin nan ya zo daidai sauran barnawi a wajen zai hau doki. To idan ya hau doki kuma zai fita sauran baba dogo, sai ya fita sauran bai, sai ya fita ya tafi idi. To zai tafi idin nan ba da a saka lema ba, babu tambari, za a tafi ne ana ta salati ana ta zikiri har ita a tafi masallaci. To da aka je masallaci aka yi sallah aka yi huduba kuma, to sai ya sake hawa dokinsa din nan. To yana hawa doki kuma za a buga bindiga. To sarki ya hau kenan. To a cikin tawagar sarkin nan daga ta gaba akwai zabiya, akwai kwando, akwai sarkin baka, akwai sarkin bindiga, duk suna tawagan yan kwanan.